Yanzu haka ina gidan sarki na Nasarawa, inda sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero yake. Ina ganin duka jami'an tsaro nan na 'yan sanda da sojoji, dukansu kowanne ya yi kukin da kuma wanda suke a zaune. Sai dai wannan hanya ba za ka samu ka shiga ba in ka bar daga titin da ya tafi Government House, in za ka yanka ta kai ka gidan sarki, wato titin gidan ɗan Hausa. Sun tare kowane bango, ba daman mai abin hawa ya wuce, sai dai tafiya a ƙasa. Sai kuma can in ka wuce, sai dai ka zagaye bayan gidan sarkin, wato daga Danja kenan, kafin ƙarasa Government House. Sannan nan ma duk za ka ga jami'an tsaro ne ga su nan, 'yan sanda da sojoji musamman a ƙofar gidan. To haka in ka baro daga gidan ɗan Hausa kana son ka wuce, amma jami'an tsaro ba su barka ba, daga sojoji zuwa 'yan sanda sun tattare hanya. Titin da zai kai ka nan Commissioner Road da ake cewa, wanda zai zagayo da kai Danja ta kusa da gidan, ta titin Magwan kenan. Sai dai a iya cewa yau gaskiya babu mutane, a musamman magoya bayan sarki Aminu Ado Bayero. Za ka gani duka mutanen tsirari ne, sai dai jami'an tsaro da su ne suka mamaye gidan a wannan rana da ake kusan kwana ɗaya da shigarsa wannan gida, tun bayan dawowarsa daga unguwar da ya yi.